asiri ya tonu gaskiya akan Boko Haram ya Nasiru El-Rufai ya ce gwamnatin tarayya ita take dunkula kuɗi da abinci tana aika ma 'yan ta'adda, to yaushe ta'addanci zai kare. Kuma ya ce a kai shi kotu in ba gaskiya ba ne. Don haka muna jiran gwamnatin tarayya a kai ainihin Nasiru El-Rufai a kai shi kotu mu jiya a hukuntar da shi in ƙarya ce ba gwamnatin tarayya ka tallafi ga 'yan ta'adda ba. In ƙarya ce sannan babu mai ikon ba soja umarni in ba gwamnatin tarayya ba. Wani gwamna ya yi kaɗan ya ba soja umarni, ba mai ba rundunoni gaba ɗaya na jami'an tsaro babu mai ba su umarni in ba gwamnatin tarayya ba. Don haka wanga bala'i gwamnatin tarayya ko ta jawo mana ce da laihukanmu da gwamnatin tarayya sun ka kawo mana waɗanga bala'o'i. Don haka tun da gwamnatin tarayya tana ba da tallafi ga 'yan ta'adda, to yaushe ta'addanci ko zai kare. Haka an ka ce ko to amma muna so mu ji abin ba gaskiya ba ne, mun fi so mu ji abin ba gaskiya ba. Don haka ni ne tabbatar da ba gaskiya ba ne a kai Nasiru El-Rufai a kai shi kotu, jami'an tsaro su bincike shi kuma a faɗa ma duniya an samu ƙarya shi a faɗa ma duniya cewa ƙarya ya kai, sannan mu wanke ainihin gwamnatin tarayya daga wanga ta'addanci. Amma mutum ba ainihin hukunta shi aka yi ba, an gano yana da laifi aka hukunta shi.